ɗan bambanci tsakanin wato na Hausa da kuma na adabin Larabci. Adabin Larabci yawanci sadrul bait, ajzul bait a nan harafin kafiyan yake, amma kuma adabin Hausa yawanci ƙarshen numfashin a nan kafiyar take, sai ka sake ɗauka sai ka sake ɗauka. Amma akwai bambanci a nan kuma tsakanin saja'i da kafiya da kuma fasila. Shi saja'i yawanci yakan kasancewa ne a zube a maganganu wato waɗanda suke a ɗaiɗaikun maganganu ba almauzun ba, shi baya buƙatan awo shi saja'i. Kamar yadda na fara kawo misali na tela bawan Allah ya yi sallah ya roki Allah ya yi masa matsala, kaga wannan ba zance mauzun bane, so wannan shine saja'i. Amma ita kuma kafiya tana kasancewa ne sai alkalamul mauzun, kenan kafiya tana kasancewa a waka, shi kuma saja'i yana kasancewa a zube. Amma akwai ayoyin alkur'ani da suka kare da haruffa iri ɗaya, kalmomin Qur'ani da suka kare da haruffa iri ɗaya, su ba za a ce saja'i ba sannan kuma ba za a ce kafiya ba, saboda saja'i a zube ne, Qur'ani kuma ba zube bane. Kafiya a waka ne, Qur'ani kuma ba waka bane, bal huwa kalamullah. Dama suna ta'arifin alkur'ani mai girma cewa laisa ba shi Qur'ani ba shi'ir bane, ba nathar bane, bal huwa kalamullah. Kamar misali ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa thiyabaka fatahhir, ka gani ina karewa da ra'un ne mai sukun, ya ra'un mai sukun, ya ayyuhal mudaththir ina waqafi akan sukun amma kuma harafin na ra'un ne. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir war rijza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir fa idha nuqira fin naqur wa dhalika yawma idin yawmun asir alal kafirina ghayru yasir. Sai aka canza harafin fasila din, ba za ka ce aka canza harafin kafiya ba saboda alqur'ani ba waka bane, sai koma dalun mai fataha. Dharni wa man khalaqtu wahida wa ja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahattu lahu tamhida thumma yatma'u an azid kalla innahu kana li ayatina anida sa'urhiquhu sa'uda. Sai aka sake koma ma ra'un din mai sukun, innahu fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar thumma qutila kayfa qaddar thumma nazar thumma abasa wa basar thumma adbara wastakbar wa qala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar. Wannan duka ba za ka ce masa kafiya ba. Kamar wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, kaga duka ya kare da wawun. Ko kuma wal adiyati dhabha fal muriyati qadha fal mughirati subha, kaga ha'un mai fataha, so shi ya bambanta da kafiya, ba kafiya bane ba kuma saja'i bane, fasila zaka ce. Wannan kenan. So a mauzun shine muke nufi da alkalamul mauzun a wurin nan zance. Sannan kuma kafiya shine muke nufi da kafiya, kalmomi su kare da harafi iri ɗaya. To menene kuma muthirul lil atifa? Waka rukuni na biyu shine awu a wannan nan zance, rukuni na biyu shine karewa da kafiya, sannan rukuni na uku shine muthirul lil atifa, wato mai tada tsima, mai tada emotion. Kaga idan kai waka yanzu ya zama tana ɗauke da kafiya kuma aunannan zance ne amma ba za ta tada tsima ba, so kaga ta rasa rukuni. Karka ce kai za ka yi waka ta hanyar auna zance da kuma kawo kafiyoyi, ko ya zama babu ma'ana mai zurfi ko kuma ya zama babu tada tsima, so ba za a ambace ta da waka ba. Ya zama kai kawai buƙatar ka har hada harafin kafiya ne. Misali ka ɗauki ghain mai fataha, kamar na ji wani mawaki yana cewa wai ya rasulu ya mai zuga gunka nazo ya oga. Kaga wannan shi bukatarsa kawai ya nemi kafiya ne, ya hada harafi na kafiya, amma bai bada cikakkiyar ma'ana ba, sannan ko bai tada tsima ba. Tada tsimar da muke nufi kamar misalin baitin wannan mawakin da yake cewa, bari mu bada misali da wakar Hausa don a fahimta sosai. Kafin nazarce sai na je na fara yi wa wasu jaje, ashe mutuwa ta zo a guje, ba sallama ta sa lauje, ta yanke rai kuma an tafi babu niyya.
kaga ya sawwara maka mutuwa a matsayin wata abar halitta wacce take zuwa da makami, yayi tashbihin makamin a matsayin lauje, lauje kuma aikinsa ya yanke ciyawa, sai ya mayar da mushabbahun bihi din rai, zai gutsire shi ya tafi. Yayi daidai da faɗin mawaki da yake cewa wa idhal maniyatu anshabat azfaraha alfaita kulla tamimatin la tanfa'u. Idan mutuwa ta daddaga faratunta da fiƙatta, to alfaita kulla tamimatin, zaka samu duk wata layar da ka sa dan saboda ta maka amfani, la tanfa'u, ba za ta yi amfani ba. Yayi daidai da faɗin Allah madaukakin sarki kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq wa zanna annahu al-firaq wal tafatis saqu bis-saq ila rabbika yawma idhnil masaq. So wannan ka gani mawaƙin nan na farko yayi kokari wajen taswirin ya mutuwa take zuwa, ya maida ita kamar halitta